ko da kuma suratul humaza. Aya ta ƙarshe ta cikin suratul balad wace aya ce ta ƙarshe? Ban ji ba? To mu koma ba ya ce ula'ika ashabul maimana ko sai ya ce wallazina kafaru da ayatina hum ashabul mash'ama sai Allah ya ce mene alaihim narun mu'sada sai suratul humaza kuma fa innaha alaihim mu'sada ko to sai ne ya karanta wannan a wajen can wajen ya karanta wancan a matsayin can wajen kaga ya canza ma'ana ko to kai da kake bin shi ma ba a ce ka gyara mishi ba ɓata ma'anar yayi ba to karka karka ce za ka gyara mishi babu wanda ya yake ka kun fahimta ko na'am ai mu karanta a baya ma idan mutum yana karatu daga cikin wannan suran sai ya koma wata sura ka fahimta muka ce babu komai akan shi kana karatu suratul baqara daga suratul baqara kai ka sai ka tsallako kowa suratul a'la babu komai akan shi to an ce babu komai akan shi ne sallan kai da kake ba mu kuma ka dage akan cewa sai limai ya yara ya kanta maka yadda kake so shi yasa inda zamu rinka karanta addini mu rinka yin yadda addini ya ce da duk an samu da hankali kwance sai a samu zaman lafiya ko amma na gyaran da yake kamar yadda man Jamilu da zai faɗa idan limai ya kuskure a cikin sallah to yadda ka san irin an sami examiner sai aka ce masu gwaji ne aka ce kowa ya zo gashi nan ana musabaka kowa ya zo ya dinga yin maki na shiga shi kaza an jirgi ake wancan ya faɗi nashi wancan ya faɗi nashi wani lokaci ma gyaran da za a yi wallahi kuskure ne ma za a yi kokari a lakana ma limai ya karanta kuskure akan kuskure kuma in ya bata ma'ana shi ne za a gyara mishi in ya bata ba ka fahimta in ya bata ma'ana batawa mai nisa ka fahimta yawwa shi ne za a gyara mishi shi ma ba gyara mishi ba sallah ba ta yi ba sallah ta yi ba gyara mishi ba to shi ne hukunci akan liman kuma in ya bata ma'ana ko babu wanda ya gyara mishi kamar karatun da muka fara yau kenan fa kun manta ku sajada ba da salam ne zai sujada bayan mene bayan sallama ko bala ce wa man jala fikruhu qalilan fi umuri dunya wanda tunanin shi ya nisa kaɗan a cikin al'amuran duniya yana sallah kawai sai tunanin shi dan tafiya na ta lissafin kasuwancin shi yanzu idan na sai da kaza zan samu kaza yanzu idan na sai da kaza kai dan kaɗan mun gane akwai wanda baya yi kowa na yi ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya faɗa mana ba akwai lokacin da manzon Allah ma gasa ya sa a tsakanin sahabbansa ya ce wane ne zai yi sallah ba tare da ya yi tunanin komai daga cikin al'amuran duniya ba sahabbai suka ce kai anya mutum zai yi sallah ba tare da ya yi tunanin al'amuran duniya ba ai ba zai yi ba sai na Ali ya ce shi ne manzo Allah ce to duk wanda ma yayi irin wannan sallar ba tare da tunanin komai ba ya ce ga alkabba na ga wani mayafi na sanya shi zan bashi a matsayin tukuci sai na Ali ya fara sallar raka'a daya raka'a biyu ya gama sallah ya sallame aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai sallah ba tare da tunanin komai ba ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na fara sallah ba yi tunanin komai daga cikin al'amuran duniya ba sahabbai kenan in ba su ba wane ya isa an mutum da kabbaran harba ne zai kabbaran harba ya karanta fatiha mu ce amin amma wallahi sura muna ruku za a tambaye mu wai ka tambaye kanka liman wai wace sura ya karanta an manta ballantana ce an gama sallah a tambaye ka to yau limamu ko a sallar asuba ta da wace sura ya karanta na sallar da liman yayi ana ko to Allah zai faɗa mana ayoyi guda biyu liman ya karanta aya ɗaya a cikin sallar magariba ko yawwa ka riga za ka faɗa mana ne suratul nisa'i aya ta farko a cikin suratul nisa'i to Allah ya ma albarka mun ji ba shi mu ji nabiyin to a bakin wani wa zai faɗa mana nabiyin to wani ya ce saboda yaro ne wato shi babu hayaniya a kan shi ko
Allah ya samu dace. To malai ya ce wanda tunanin shi ɗan yi nisa a cikin al'amuran duniya kaɗan na ƙasa sawabuhu ladan sallan shi ya rabu walam tabdu salatuhu amma kuma sallah bata mene ba sallar shi bata lalace ba. To Allah mun gode maka da an ce sallah ta lalace ai da salloli ne za su rika lalacewa nan to malai ya ce sallar shi bata lalace ba amma dai ladan sallah ya mene ya rabu dan sallah cikakkiya ita ce wanda aka yi khushu'i a cikin ta ko gwargwadon khushu'i mutum a cikin sallah da natsuwa da halarto da zuciyarsa zuwa ga Allah subhanahu wataala gwargwadon mene gwargwadon ladan shi a wajen wani a wajen Allah subhanahu wataala. Allah ka sa sallolin mu su kasance cike da khushu'i a cikin su. Wa man dafa al-mashi bayna yadayhi wanda ya kare wanda yake wucewa a gaban shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ka zo kana sallah wani yazo zai wuce ta gabanka ya ce ka hana shi ko in yaƙi manzo Allah ya ce ka yaƙe shi ko ma'ana in yaƙi ya tsaya bayan ka abin nan to ka iyaka gwargwadon abin da zaka iya yi ba tare da kai ka bata sallah ka ba ka mere ka tare shi in yaƙi ta zuwa fa can da aka ce ka yaƙe shi wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin kai mai numshi ne ka kai shi hanbari ko ka cakume shi ku dinga fara ana nufin ka mene ka tare shi gwargwadon ikon da zaka iya ba tare da kai ka lalata sallan ka ba. Amma wallahi wani haka zaka ana kici da shi wani ya zo zai wuce a sallah kaga ana kici da shi dan lalle ba za a wuce mishi sallan ba abu akan Allah ai ba haka ake nufi ba yanzu lokacin da wani zai fita a masallaci lokacin da bukata za ta sa wani ya fita a masallaci hankalin shi zai tsaya duba mishi ma wa ke sallah ko kuma ka tare shi ko wani ne a cikin sallah wani mabukaci ne ko ka tare shi ya bakin kokarin ta zai ina ya abin da to kyale shi ya wuce dama ba inda aka ce kai idan wani ya wuce ta gaban sallaka ta mene ta lalace ba ce sallaka ta ɓaci ba shi ne yake da nauyin laifi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutum ya san girman laifin da yake kan shi lokacin da ya ketara ta gaban mai sallah to da ya tsaya na kwana 40 yana jira har sai mutum ya gama sallah sannan ya wuce kwana 40 fa ko shekara 40 ko awa 40 to mu dawo kasa ko minti 40 a sakon 40 ai ba biya sakon 40 ai ba biya to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da mutum ya san girman laifin da wallahi sai ya tsaya mutum yayi wannan sannan ya wuce je abin nan to amma wani bukata ta abin nan din shi to in kai iya bakin kokarin ka kaga zaka tare shi yake ta zuwa shikenan ka kyale shi wuce shi yana da zanubi kun fahimta shi ma kanshi wannan mun yi magana akan shi lokacin da muke karanta shuruɗus sala ko sharɗin sallah haka ne yaushe ne mutum bai da zunubi kai da aka wuce ta gaban ka lokacin da baka da zunubi shine idan baka je ka tara hanyar mutane ba yanzu nan ba kofa bane duk mutum ba zai iya yin sallah ko ina a nan wajen ba kuma nan ne kofar fita kadai a misali sai ka je daidai bakin kofa sai ka je ka kafa sau kana sallah a wajen in wani ya wuce ta gaba kai ma kana da zunubi in wani ya wuce ta gaban ka baka sa sutura ba ko kuma babu yanda zai ma ka sa suturan da wani zai wuce ta gaban ka to kana da zunubi a wannan halin mun fahimta kuma ina ne mutum idan ya wuce yake da zunubi a sallar shi ina ne idan mutum ya wuce ta gaban mai sallah wanda bai sa sutura ba ya aikata laifi shine tsakanin mene tsakanin inda mutum yake sa mene yake sa sujada a gaban shi shine idan baka sa sutura ba idan wani ya wuce ta tsakaninka da inda kake sujada to mutum yayi mene shine yake da wancan laifin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutum ya san girman laifin shi da ya tsaya kusan 40 yana jira sai mai sallah ya gama mun gane yanzu masallacin nan ai akwai sahu ko mutum sai yazo yana sallah a nan inda Malam Abdul yake wannan sahun da yake mutum sai yazo yana sallah a nan wajen kai kuma kai za ka wuce kana son ka shiga ɗakin nan mun gane in ka zagaya ka bi ta bayan shi to wannan mustahabbi ne sai a ce kayi abin da ya dace kayi abin da aka fi so saboda girmama sallar da yake yi baka wuce ta gaban shi ba sai ka zagaya ta bayan shi amma idan ka wuce ta nan ta wannan sahun ka shiga cikin nan ɗakin ba kai laifi ba saboda tsakanin inda ka wuce ya wuce tsakanin inda aka ce mutum ya sa mene ya sa sutura da zai yi sallah a ciki mun fahimta to kai malam Abdul ka zo kana sallah a nan wajen wani zai wuce ta nan wajen kakkai ta miƙa mishi hannu haka kana mishi abin nan haka kamar biya wane ne wanda suke bada hanya yalo fifa yawa kai ta ba shi hannu haka kai abin nan yawa ka gani har da sai ma an kira da shi ɗinka ina karka wuce ɗin da a wannan kuskure ne in mutum ya zo zai wuce ta a misali to mutum yana sallah sai ka wuce ta sahun nan
ta nan wajen, to sai a ce nan lokacin kai kuma kame ne, kai kuma idan ka aikata kai haka to ka yi laifi, ka shiga cikin zargi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. To mutum ya zo zai wuce tsakaninka da inda kai kuma idan ka yi sujjada za ka sa goshinka a ciki, ko sai ka tare shi. Mun gane? To wannan babu komai a kan shi. Kai da ka tare shi, wannan aikin da kai na tare shi din, ai babu shi a cikin sallah ko? A cikin sallah ba magana kana sallah ka miƙa hannunka ko kana zo na ka miƙa hannunka ka tare wani ko? To wannan aikin da kai ba za a ce sai kai ne ba, ba za a ce sai kai sujudu sahwi ba, ba adi ba za a ce sai kai ba, kuma sannan sallah bata mene ba, sallah bata lalace ba, saboda kai abin da aka umarce ka ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya umarni da haka a cikin sallah ko? Aw sajada ala shiqqi jabhatihi, ko kuma mutum ya sallah a gefen goshinsa. Mun gane? Ba na ake yin sallah ba nan da goshi a tsakiyar mutum ko? To da mutum ya sai sallah sai ya sallah a nan wajen. Mun gane? A maimakon ya yi a nan wajen sai dan karkata kanshi sai a nan wajen. Shi ma babu mene? Wala shi alai, shi ma babu mene? Babu komai a kan shi. Mun fahimta? Aw sajada ala qayyatin, ko kuma yayi sallah akan rawani shi zagaye daya, shine dayyatin, rawanin da aka nannada nadi daya. Aw dayyata ko kuma aka yi nadi biyu min imamatihi daga rawanin shi. Ai rawani ana yin nadi daya, ana yin nadi biyu ko? To sai mutum yayi sallah akan wannan rawanin nashi, fala shay alaihi, babu komai akan shi da duka wadancan abubuwan da aka ambata a baya. Mun fahimta? Mun gane? To idan mutum ya sallah akan hular shi ba, shi ma ba mene? Wala shay alaihi, babu komai akan shi ko? Na'am. Wala shay'a fi ghalabati al-qay, babu komai akan shi cikin rinjayar amai. Idan mutum yana sallah sai amai ya rinjaye shi, to babu mene? Babu komai akan shi. Kai tsaye babu komai akan shi. Ko ko amin ma kala-kala ne? Lokacin da muke karatu muke magana akan najasa ko? A can babin farko, faslun fi bahara, da muke magana akan najasa, an yi magana akan cewa amai yana cikin najasa, amma wani irin amai? Wanda ya canza daga yanayin abin da ya shiga cikin mutum. Mun fahimta? To wannan menene? Wannan najasa ne. Shugaban mutum ya sha kunu, idan ya amai za a iya gane ya sha kunu? Za a iya gane ya sha kunu. In mutum ya sha ci da biredi za a iya ganewa ko? Ko ya ci taliya ko shinkafa ko wake ko dan wake mutum ya ci za a iya ganewa. To sai aka ce abincin ya zauna a cikin shi har ya canza wanda inda zai amai ba za a iya ganewa ba, wani abu ne zai fito daban, ba za a iya gane ga irin abincin da ya ci ba. To irin wannan amai muka ce yanqudul wudu'a, yana warware mene? Yana warware alwala. Kuma wannan aman najasa ne. Mun fahimta? To idan mutum na sallah sai amai ya rinjaye shi, in ba irin wannan aman bane, to alwala bata mene ba, alwala bata warware ba, fala shay alaihi, babu komai akan shi. In kuma ya canza ko ba, kun ga alwala ta warware ko? Shikenan sallah ta mene? Sallah ta ɓaci. Mun fahimta? Wal qaras, da gyatsa, haka idan mutum ya gyatsa, hatta wancan gyatsan da idan mutum ya zaka ji tana fitar da wani irin kanshi mara daɗi, me ba shi yake sai mata mangwas ko? In mutum ya yi shi ma babu mene? Fi sala, babu komai akan shi dan mutum yana sallah yayi wannan. Mun fahimta? Mun gane ko? Sai abin da zamu faɗa a karatunmu ne na ƙarshe shine ba da cewa sahawul ma'mum, rafkan wadda mamu yayi, yahmiluhu al-imam, liman ya mene? Liman ya dauke masa. Kai idan kana bin liman ka zama dan gata. Mun fahimta? Ko kuma mutum ya yana karanta suratul balad ko da kuma suratul humaza, aya ta ƙarshe ta suratul balad, wace aya ce ta ƙarshe? Ban ji ba? To mu koma ba ya ce ula'ika ashabul maimana ko sai ya ce wallazina kafaru bi ayatina hum ashabul mash'ama, sai Allah ya ce mene?
alaihim narun mu'sada. Can suratul humaza kuma fa innaha alaihim mu'sada ko to sai ne ya karanta wannan a wajen can wajen ya karanta wancan a matsayin can wajen kaga ya canza ma'ana ku to kai da kake bin shi ma ba a ce ka gyara mishi ba ɓata ma'anar yayi ba to karka karka ce zaka gyara mishi babu wanda ya ake ka kun fahimta ko na'am ai mun karanta a baya ma idan mutum yana karatu daga cikin wannan suran sai ya koma wata sura ka fahimta muka ce babu komai akan shi kana karatu suratul baqara daga suratul baqara kawai ka sai ka tsallako kowa suratul a'la babu komai akan shi to an ce babu komai akan shi ne sallan kai da kake ba mu kuma ka dage akan cewa sai limai ya yara ya kanta maka yadda kake so shi yasa inda zamu rinka karanta addini mu rinka yin yadda addini ya ce da duk an samu da hankali kwance sai a samu zaman lafiya ko amma wannan gyaran da yake kamar yadda man Jamilu da zai faɗa idan limai ya kuskure a cikin sallah to yadda ga sai irin an sami examiner sai aka ce masu gwaji ne aka ce kowa ya zo gashi nan ana musabaka kowa ya zo ya dinga yin maki na shiga shi kaza an jirgi ake wancan ya faɗi nashi wancan ya faɗi nashi wani lokaci ma gyaran da za a yi wallahi kuskure ne ma za a yi kokari a lakana ma limai ya karanta kuskure akan kuskure kuma in ya bata ma'ana shi ne za a gyara mishi in ya bata ba ka fahimta in ya bata ma'ana batawa mai nisa ka fahimta yawwa shi ne za a gyara mishi shi ma ba gyara mishi ba sallah ba ta yi ba sallah ta yi ba gyara mishi ba to shi ne hukunci akan liman kuma in ya bata ma'ana ko babu wanda ya gyara mishi kamar karatun da muka fara yau kenan fa kun manta ku sajada ba da salam ne zai sujada bayan mene bayan sallama ko bala ce wa man jala fikruhu qalilan fi umuri dunya wanda tunanin shi ya nisa kaɗan a cikin al'amuran duniya yana sallah kawai sai tunanin shi dan tafiya na ta lissafin kasuwancin shi yanzu idan na sai da kaza zan samu kaza yanzu idan na sai da kaza kai dan kaɗan mun gane akwai wanda baya yi kowa na yi ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya faɗa mana ba akwai lokacin da manzon Allah ma gasa ya sa a tsakanin sahabbansa ya ce wane ne zai yi sallah ba tare da ya yi tunanin komai daga cikin al'amuran duniya ba sahabai suka ce kai anya mutum zai yi sallah ba tare da ya yi tunanin al'amuran duniya ba ai ba zai yi ba sai na Ali ya ce shi ne manzo Allah ce to duk wanda ma yayi irin wannan sallar ba tare da tunanin komai ba ya ce ga alkibba na ga wani mayafi na sanya shi zan bashi a matsayin tukuci sai na Ali ya fara sallar raka'a daya raka'a biyu ya gama sallah ya sallame aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai sallah ba tare da tunanin komai ba ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na fara sallah ba yi tunanin komai daga cikin al'amuran duniya ba sahabbai kenan in ba su ba wane ya isa an mutum da kabbaran harba ne zai kabbaran harba ya karanta fatiha mu ce amin amma wallahi sura muna ruku za a tambaye mu wai ka tambaye kanka liman wai wace sura ya karanta an manta ballantana ce an gama sallah a tambaye ka to yau limamin kuwa a sallar asuba ce da wace sura ya karanta na sallar da liman yayi ana ko to Allah zai faɗa mana ayoyi guda biyu liman ya karanta aya ɗaya a cikin sallar magariba ko yawwa ka riga za ka faɗa mana ne suratul nisa'i aya ta farko a cikin suratul nisa'i to Allah ya ma albarka mun ji ba shi mu ji nabiyin to a bakin wani wa zai faɗa mana nabiyin to wani ya ce saboda yaro ne wato shi babu hayaniya a kan shi ko Allah ya samu dace to malai ya ce wanda tunanin shi ɗan yi nisa a cikin al'amuran duniya kaɗan na ƙasa sawabuhu ladan sallan shi ya rabu walam tabdu salatuhu amma kuma sallah bata mene ba sallar shi bata lalace ba to Allah mun gode maka da an ce sallah ta lalace ai da salloli ne za su rika lalacewa nan to malai ce sallar shi bata lalace ba amma dai ladan sallah ya mene
ya ragu. Dan sallah cikakkiya ita ce wanda aka yi khushu'i a cikin ta ko gwargwadon khushu'in mutum a cikin sallah da natsuwa da halarto da zuciyarsa zuwa ga Allah subhanahu wataala gwargwadon mene gwargwadon ladan shi a wajen wani a wajen Allah subhanahu wataala. Allah ka sa sallolin mu su kasance cike da khushu'i a cikin su. Wa man dafa al-mashi bayna yadayhi, wanda ya kare wanda yake wucewa a gaban shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ka zo kana sallah wani yazo zai wuce ta gabanka ya ce ka hana shi ko in yaƙi manzo Allah ya ce ka yaƙe shi ko ma'ana in yaƙi ya tsaya bayan ka abin nan to ka iyaka gwargwadon abin da zaka iya yi ba tare da kai ka bata sallah ka ba ka mere ka tare shi in yaƙi ta zuwa fa can da aka ce ka yaƙe shi wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin kai mai nan shi ne ka kai shi hanbari ko ka cakume shi ku dinga fara ana nufin ka mene ka tare shi gwargwadon ikon da zaka iya ba tare da kai ka lalata sallan ka ba. Amma wallahi wani haka zaka ana kici da shi wani ya zo zai wuce a sallah kaga ana kici da shi dan lalle ba za a wuce mishi sallan ba. Abu akalmaka Allah ai ba haka ake nufi ba. Yanzu lokacin da wani zai fita a masallaci lokacin da bukata za ta sa wani ya fita a masallaci hankalin shi zai tsaya duba mishi ma wa ke sallah ko kuma ka tare shi ko wani ne a cikin sallah. Wani mabukaci ne ko ka tare shi ya bakin kokarin ta zai ina ya abin da to kyale shi ya wuce dama ba inda aka ce kai idan wani ya wuce ta gaban sallaka ta mene ta lalace ba ce sallaka ta ɓaci ba shi ne yake da nauyin laifi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutum ya san girman laifin da yake kan shi lokacin da ya ketara ta gaban mai sallah to da ya tsaya na kwana 40 yana jira har sai mutum ya gama sallah sannan ya wuce kwana 40 fa ko shekara 40 ko awa 40 to mu dawo kasa ko minti 40 a sakon 40 ai babu ya sakon 40 ai babu ya to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da mutum ya san girman laifin da wallahi sai ya tsaya mutum yayi wannan sannan ya wuce je abin nan to amma wani bukata ta abin nan ne shi to in kai iya bakin kokarin ka kaga zaka tare shi yake ta zuwa shikenan ka kyale shi wuce shi yana da zanubi kun fahimta shi ma kanshi wannan mun yi magana akan shi lokacin da muke karanta shuruɗus sala ko sharɗin sallah haka ne yaushe ne mutum bai da zunubi kai da aka wuce ta gaban ka lokacin da baka da zunubi shine idan baka je ka tara hanyar mutane ba yanzu nan ba kofa bane duk mutum ba zai iya yin sallah ko ina a nan wajen ba kuma nan ne kofar fita kadai a misali sai ka je daidai bakin kofa sai ka je ka kafa sau kana sallah a wajen in wani ya wuce ta gaba kai ma kana da zunubi in wani ya wuce ta gaban ka baka sa sutura ba ko kuma babu yanda zai ma ka sa suturan da wani zai wuce ta gaban ka to kana da zunubi a wannan halin mun fahimta kuma ina ne mutum idan ya wuce yake da zunubi a sallar shi ina ne idan mutum ya wuce ta gaban mai sallah wanda bai sa sutura ba ya aikata laifi shine tsakanin mene tsakanin inda mutum yake sa mene yake sa sujada a gaban shi shine idan baka sa sutura ba idan wani ya wuce ta tsakaninka da inda kake sujada to mutum yayi mene shine yake da wancan laifin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutum ya san girman laifin shi da ya tsaya kusan 40 yana jira sai mai sallah ya gama mun gane yanzu masallacin nan akwai sahu ko mutum sai yazo yana sallah a nan inda mala abdul yake wannan sahun da yake mutum sai yazo yana sallah a nan wajen kai kuma kai za ka wuce kana son ka shiga ɗakin nan mun gane in ka zagaya ka bi ta bayan shi to wannan mustahabbi ne sai a ce kayi abin da ya dace kayi abin da aka fi so saboda girmama sallar da yake yi baka wuce ta gaban shi ba sai ka zagaya ta bayan shi amma idan ka wuce ta nan ta wannan sahun ka shiga cikin nan ɗakin ba kai laifi ba saboda tsakanin inda ka wuce ya wuce tsakanin inda aka ce mutum ya sa mene ya sa sutura da zai yi sallah a ciki mun fahimta to kai malam abdul ka zo kana sallah a nan wajen wani zai wuce ta nan wajen kakkai ta miƙa mishi hannu haka kana mishi abin nan haka kamar biya wane ne wanda suke bada hanya yalo fifa yawa kai ta ba shi hannu haka kai abin nan yawa ka gani hadda sai ma an kira ta shi ɗinka ina karka wuce ɗin da a wannan kuskure ne in mutum ya zo zai wuce ta a misali to mutum yana sallah sai ka ya wuce ta sahun nan ta nan wajen to sai a ce nan lokacin kai kuma kame ne kai kuma idan ka aikata kai haka to kai laifi ka shiga cikin zargi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi to mutum ya zo zai wuce tsakaninka da inda kai kuma idan kai sujjada zaka sa goshinka a ciki ko sai ka tare shi mun gane to wannan babu komai a kan shi kai da ka tare shi wannan aikin da kai na tare shi din ai babu shi a cikin sallah ko
kana cikin sallah ba magana kana sallah ka miƙa hannunka ko kana zo ka miƙa hannunka ka tara wani ko to wannan aikin da kai ba za a ce sai kai ne ba za a ce sai kai sujudu sahwi ba ba'di ba za a ce sai kai ba kuma sannan sallah bata mene ba sallah bata lalace ba saboda kai abin da aka umarce ka ne ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya umarni da haka a cikin sallah ko aw sajada ala shiqqi jabhatihi ko kuma mutum yayi sallah a gefen goshinsa mun gane ba na ake yin sallah ba nan da goshi a tsakiyar mutum ko to da mutum yayi sai sallah sai ya sallah a nan wajen mun gane a maimakon yayi a nan wajen sai dan karkata kanshi sai a nan wajen shi ma babu mene wala shi alai shi ma babu mene babu komai a kan shi mun fahimta aw sajada ala qayyatin ko kuma yayi sallah akan rawani shi zagaye daya shine dayyatin rawanin da aka nannada nadi daya aw dayyatin ko kuma aka yi nadi biyu min imamatihi daga rawanin shi ai rawani ana yin nadi daya ana yin nadi biyu ko to sai mutum yayi sallah akan wannan rawanin nashi fala shay alaihi babu komai akan shi da duka wadancan abubuwan da aka ambata a baya mun fahimta mun gane to idan mutum ya sallah akan hular shi ba shi ma ba mene wala shi alaihi babu komai akan shi ko na'am wala shay'a fi ghalabati al-qay babu komai akan shi cikin rinjayar amai idan mutum yana sallah sai amai ya rinjaye shi to babu mene babu komai akan shi kai tsaye babu komai akan shi ko ko amin ma kala kala ne lokacin da muke karatu muke magana akan najasa ko a can babin farko faslun fi bahara da muke magana akan najasa an yi magana akan cewa amai yana cikin najasa amma wani irin amai wanda ya canza daga yanayin abin da ya shiga cikin mutum mun fahimta to wannan menene wannan najasa ne shugaban mutum ya sha kunu idan ya amai za a iya gane ya sha kunu za a iya gane ya sha kunu in mutum ya sha ci da biredi za a iya ganewa ko ya ci taliya ko shinkafa ko wake ko dan wake mutum ya ci za a iya ganewa to sai aka ce abincin ya zauna a cikin shi har ya canza wanda inda zai amai ba za a iya ganewa ba wani abu ne zai fito daban ba za a iya gane ga irin abincin da ya ci ba to irin wannan amai muka ce yanqudul wudu'a yana warware mene yana warware alwala kuma wannan aman najasa ne mun fahimta to idan mutum na sallah sai amai ya rinjaye shi in ba irin wannan aman bane to alwala bata mene ba alwala bata warware ba fala shay alaihi babu komai akan shi in kuma ya canza ko ba in ga alwala ta warware ko shikenan sallah ta mene sallah ta baci mun fahimta wal qaras da gyatsa haka idan mutum ya gyatsa hatta wancan gyatsan da idan mutum ya zaka ji tana fitar da wani irin kanshi mara daɗi mai ba shi yake sai mata mangwas ko in mutum ya yi shi ma babu mene fi sala babu komai akan shi dan mutum yana sallah yayi wannan mun fahimta mun gane ko sai abin da zamu faɗa a karatun mu ne na ƙarshe shine ba da cewa sahul ma'mum rafkan wadda mamu yayi yahmiluhu al-imam liman ya mene liman ya dauke masa kai idan kana bin liman ka zama dan gata mun fahimta ko kuma mutum ya yana karanta suratul balad ko da kuma suratul humaza aya ta karshe ta cikin suratul balad wace aya ce ta karshe ban ji ba to mu koma ba ya ce ula'ika ashabul maimana ko sai ya ce wallazina kafaru da ayatina hum ashabul mash'ama sai Allah ya ce mene alaihim narun mu'sada can suratul humaza kuma fa innaha alaihim mu'sada ko to sai ne ya karanta wannan a wajen can wajen ya karanta wancan a matsayin can wajen kaga ya canza ma'ana ko to kai da kake bin shi ma ba a ce ka gyara mishi ba ba ɓata ma'ana ne ba to karka mene karka ce za ka gyara mishi babu wanda ya aike ka mun fahimta ko na'am
ai mun karanta a baya ma idan mutum yana karatu daga cikin wannan suran sai ya koma wata sura ka fahimta muka ce babu ne babu komai akan shi kana karatu suratul baqara daga suratul baqara kawai ka sai ka tsallako kowa suratul a'la babu ne babu komai akan shi to an ce babu komai akan shi ne sallan kai da kake babu kuma ka dage akan cewa sai limai ya yara ya kanta maka yadda kake so shi yasa inda zamu rinka karanta addini mu rinka yin yadda addini yace da duk an samu da hankali kwance sai a samu zaman lafiya ko amma na gyaran da yake kamar yadda man Jamilu da zai fada idan limai ya kuskure a cikin sallah to yanda ga sai irin an sami examiner sai aka ce masu gwaji ne aka ce kowa ya zo gashi nan ana musabaka kowa ya zo ya dinga yin maki na shiga shi kaza an jirgi ake wancan ya faɗi nashi wancan ya faɗi nashi wani lokaci ma gyaran da za a yi wallahi kuskure ne ma za a yi kokari a lakana ma limai ya karanta kuskure akan kuskure kuma in ya bata ma'ana shi ne za a gyara mishi in ya bata ba ka fahimta in ya bata ma'ana batawa mai nisa ka fahimta yawwa shi ne za a gyara mishi shi ma ba gyara mishi ba sallah ba ta yi ba sallah ta yi in ba gyara mishi ba to shi ne hukunci akan liman kuma in ya bata ma'ana ko babu wanda ya gyara mishi kamar karatun da muka fara yau kenan fa kun manta ku sajada sajada ba da salam ne zai sujada bayan mene bayan sallama ko bala ce wa man jala fikruhu qalilan fi umuri dunya wanda tunanin shi ya nisa kaɗan a cikin al'amuran duniya yana sallah kawai sai tunanin shi dan tafiya na ta lissafin kasuwancin shi yanzu idan na sai da kaza zan samu kaza yanzu idan na sai da kaza kai dan kaɗan mun gane akwai wanda baya yi kowa na yi ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya faɗa mana ba akwai lokacin da manzon Allah ma gasa ya sa a tsakanin sahabbansa ya ce wane ne zai yi sallah ba tare da ya yi tunanin komai daga cikin al'amuran duniya ba sahabbai suka ce kai anya mutum zai yi sallah ba tare da ya yi tunanin al'amuran duniya ba ai ba zai yi ba sai na Ali ya ce shi ne manzo Allah ce to duk wanda ma yayi irin wannan sallar ba tare da tunanin komai ba ya ce ga alkebba na ga wani mayafi na sanya shi zan bashi a matsayin tukuci sai na Ali ya fara sallar raka'a daya raka'a biyu ya gama sallah ya sallame aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai sallah ba tare da tunanin komai ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na fara sallah bai tunanin komai daga cikin al'amuran duniya ba sahabbai kenan in ba su ba wane ya isa an mutum da kabbaran harba ne zai kabbaran harba ya karanta fatiha mu ce amin amma wallahi sura muna ruku za a tambaye mu wai ka tambaye kan kaliman wai wace sura ya karanta an manta ballantana ce an gama sallah a tambaye ka to yau limamin kuwa a sallar asuba ce da wace sura ya karanta na sallar da liman yayi ana ko to Allah zai faɗa mana ayoyi guda biyu liman ya karanta aya ɗaya a cikin sallar magariba ko yawwa ka riga za ka faɗa mana ne suratul nisa'i aya ta farko a cikin suratul nisa'i to Allah ya ma albarka mun ji ba shi mu ji nabiyin to a bakin wani zai faɗa mana nabiyin to wani ya ce saboda yaro ne wato shi babu hayaniya a kan shi ko Allah ya samu dace to malai ya ce wanda tunanin shi ɗan yi nisa a cikin al'amuran duniya kaɗan na ƙasa sawabuhu ladan sallan shi ya rabu walam tabdu salatuhu amma kuma sallah bata mene ba sallar shi bata lalace ba to Allah mun gode maka da an ce sallah ta lalace ai da salloli ne da su rika lalacewa nan to malai ce sallar shi bata lalace ba amma dai ladan sallah ya mene ya ragu dan sallah cikakkiya ita ce wanda aka yi khushu'i a cikin ta ko gwargwadon khushu'in mutum a cikin sallah da natsuwa da halarto da zuciyarsa zuwa ga Allah subhanahu wataala gwargwadon mene gwargwadon ladan shi a wajen wani a wajen Allah subhanahu wataala Allah ka sa sallolin mu su kasance cike da khushu'i a cikin su wa man dafa al-mashi bayna yadayhi wanda ya kare wanda yake wucewa a gaban shi
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ka zo kana sallah wani ya zo zai wuce ta gabanka ya ce ka hana shi ko in yaƙi manzo Allah ya ce ka yaƙe shi ko ma'ana in yaƙi ya tsaya bayan ka abin nan to ka iyaka gwargwadon abin da zaka iya yi ba tare da kai ka bata sallah ka ba ka mere ka tare shi in yaƙi ta zuwa fa can da aka ce ka yaƙe shi wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin kai mai nan shi ne ka kai shi hankali ko ka cakume shi ku dinga fara ana nufin ka mene ka tare shi gwargwadon ikon da zaka iya ba tare da kai ka lalata sallan ka ba amma wallahi wani haka zaka ana kici da shi wani ya zo zai wuce a sallah ka ga ana kici da shi dan lalle ba za a wuce mishi sallan ba abu akalmaka Allah ai ba haka ake nufi ba yanzu lokacin da wani zai fita a masallaci lokacin da bukata za ta sa wani ya fita a masallaci hankalin shi zai tsaya duba mishi ma wake sallah ko kuma ka tare shi ko wani ne a cikin sallah wani mabukaci ne ko ka tare shi ya wato kokarin ta zai ina ya abin da to kyale shi ya wuce dama ba inda aka ce kai idan wani ya wuce ta gaban sallaka ta mene ta lalace ba ce sallaka ta ɓaci ba shi ne ke da nauyin laifi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutum ya san girman laifin da yake kan shi lokacin da ya ketara ta gaban mai sallah to da ya tsaya na kwana 40 yana jira har sai mutum ya gama sallah sannan ya wuce kwana 40 fa ko shekara 40 ko awa 40 to mu dawo kasa ko minti 40 a sakon 40 ai babu ya sakon 40 ai babu ya to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutum ya san girman laifin da wallahi sai ya tsaya mutum yayi wannan sannan ya wuce je abin nan to amma wani bukata ta abin nan din shi to in kai iya baki kokarin ka kaga zaka tare shi yake ta zuwa shikenan ka kyale shi ya wuce shi yana da zanubi kun fahimta shi ma kanshi wannan mun yi magana akan shi lokacin da muke karanta shuruɗus sala ko sharɗin sallah haka ne yaushe ne mutum bai da zunubi kai da aka wuce ta gaban ka lokacin da baka da zunubi shine idan baka je ka tara hanyar mutane ba yanzu nan ba kofa bane duk mutum ba zai iya yin sallah ko ina a nan wajen ba kuma nan ne kofar fita kadai a misali sai ka je daidai bakin kofa sai ka je ka kafa sau kana sallah a wajen in wani ya wuce ta gaba kai ma kana da zunubi in wani ya wuce ta gaban ka baka sa sutura ba ko kuma babu wanda zai maka sa suturan da wani zai wuce ta gaban ka to kana da zunubi a wannan halin mun fahimta kuma ina ne mutum idan ya wuce yake da zunubi a sallar shi ina ne idan mutum ya wuce ta gaban mai sallah wanda bai sa sutura ba ya aikata laifi shine tsakanin mene tsakanin inda mutum yake sa mene yake sa sujada a gaban shi shine idan baka sa sutura ba idan wani ya wuce ta tsakaninka da inda kake sujada to mutum yayi mene shine yake da wancan laifin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutum ya san girman laifin shi da ya tsaya kusan 40 yana jira sai mai sallah ya gama mun gane yanzu masallacin nan akwai sahu ko mutum sai yazo yana sallah a nan inda Malam Abdul yake wannan sahun da yake mutum sai yazo yana sallah a nan wajen kai kuma kai za ka wuce kana son ka shiga ɗakin nan mun gane in ka zagaya ka bi ta bayan shi to wannan mustahabbi ne sai a ce kayi abin da ya dace kayi abin da aka fi so saboda girmama sallar da yake yi baka wuce ta gaban shi ba sai ka zagaya ta bayan shi amma idan ka wuce ta nan ta wannan sahun ka shiga cikin nan ɗakin ba kai laifi ba saboda tsakanin inda ka wuce ya wuce tsakanin inda aka ce mutum ya sa mene ya sa sutura da zai yi sallah a ciki mun fahimta to kai malam Abdul ka zo kana sallah a nan wajen wani zai wuce ta nan wajen kakkai ta miƙa mishi hannu haka kana mishi abin nan haka kamar biya wane ne wanda suke bada hanya yaro fifa yawa kai ta ba shi hannu haka kai abin yawa ka gani wanda hadda sai ma an kira ta shi dinka ina karka wuce din nan a wannan kuskure ne in mutum ya zai wuce ta a misali to mutum yana sallah sai kai ya wuce ta sahun nan ta nan wajen to sai a ce nan lokacin kai kuma kame ne kai kuma idan ka aikata kai haka to kai laifi ka shiga cikin zargi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi to mutum ya zai wuce tsakaninka da inda kai kuma idan kai sujjada zaka sa goshinka a ciki ko sai ka tare shi mun gane to wannan babu kula a kan shi kai da ka tare shi wannan aikin da kai na tare shi din ai babu shi a cikin sallah ko a cikin sallah ba magana kana sallah ka miƙa hannunka ko kana zo na ka miƙa hannunka ka tare wani ko to wannan aikin da kai ba za a ce sai kai ne ba za a ce sai kai sujudu sahwi ba ba adi ba za a ce sai kai ba kuma sannan sallah bata mene ba sallah bata lalace ba saboda kai abin da aka umarce ka ne ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya umarni da haka a cikin sallah ko aw sajada ala shiqqi jabhatihi ko kuma mutum ya sallah a gefen goshinsa
mun gane ba na ake yin sallah ba nan da goshi a tsakiyar mutum ko to da mutum ya sai sallah sai ya sallah a nan wajen mun gane a maimakon yayi a nan wajen sai dan karkata kanshi sai a nan wajen shi ma babu mene wala shi alai shi ma babu mene babu komai a kan shi mun fahimta aw sajada ala qayyatin ko kuma yayi sallah akan rawani shi zagaye daya shine dayyatin rawanin da aka nannada nadi daya aw dayyatin ko kuma aka yi nadi biyu min imamati daga rawanin shi ai rawani ana yin nadi daya ana yin nadi biyu ko to sai mutum yayi sallah akan wannan rawanin nashi fala shay alaihi babu komai akan shi da duka wadancan abubuwan da aka ambata a baya mun fahimta mun gane to idan mutum ya sallah akan hular shi ba shi ma ba mene wala shi alaihi babu komai akan shi ko na'am wala shay'a fi ghalabati al-qay babu komai akan shi cikin rinjayar amai idan mutum yana sallah sai amai ya rinjaye shi to babu mene babu komai akan shi kai tsaye babu komai akan shi ko ko amin ma kala kala ne lokacin da muke karatu muke magana akan najasa ko a can babin farko faslun fi bahara da muke magana akan najasa an yi magana akan cewa amai yana cikin najasa amma wani irin amai wanda ya canza daga yanayin abin da ya shiga cikin mutum mun fahimta to wannan menene wannan najasa ne shugaban mutum ya sha kunu idan ya amai za a iya gane ya sha kunu za a iya gane ya sha kunu in mutum ya sha ci da biredi za a iya ganewa ko ya ci taliya ko shinkafa ko wake ko dan wake mutum ya ci za a iya ganewa to sai aka ce abincin ya zauna a cikin shi har ya canza wanda inda zai amai ba za a iya ganewa ba wani abu ne zai fito daban ba za a iya gane ga irin abincin da ya ci ba to irin wannan amai muka ce yanqudul wudu'a yana warware mene yana warware alwala kuma wannan aman najasa ne mun fahimta to idan mutum na sallah sai amai ya rinjaye shi in ba irin wannan aman bane to alwala bata mene ba alwala bata warware ba fala shay alaihi babu komai akan shi in kuma ya canza ko ba kun ga alwala ta warware ko shikenan sallah ta mene sallah ta baci mun fahimta wal qaras da gyatsa haka idan mutum ya gyatsa hatta wancan gyatsan da idan mutum ya zaka ji tana fitar da wani irin kanshi mara daɗi mai ba shi yake sai mata mangwas ko in mutum ya yi shi ma babu mene fi sala babu komai akan shi dan mutum yana sallah yayi wannan mun fahimta mun gane ko sai abin da zamu faɗa a karatun mu ne na ƙarshe shine ba ne cewa sahul ma'mum rafkan wadda mamu yayi yahmiluhu al-imam liman ya mene liman ya dauke masa kai idan kana bin liman ka zama dan gata